'yan Tijaniya, Inyas fa? 'Yan Tijaniya kun yarda da Inyas? Kun yarda da Inyas ko shi ma ba ku yarda da shi ba? Idan kun yarda Inyas yayi magana, to gashi ga maganar Inyas. Ga maganar Inyas. Inyas a mujalladi na 4 a shafi na 352 a cikin tafsirinsa, wai Inyas ne zai yi tafsiri. A cikin tafsirinsa wai fi riyadut tafsir. A shafi na 352 shi ma Inyas ya ce ya yadda da abin da manzon Allah ya faɗa cewa iyayensa ba su rabauta ba. Inyas ya ce kawai mu yadda. Ga abin da Inyas yake faɗa. A shafi na 352 Inyas ya ce hatta kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lam yatakallam bil kalima. Inyas ya ce har manzon Allah ya fita daga wajen Abu Talib bai ce la ilaha illallah ba. Yace ba'da zalika ja'ahu al-Abbas wa qala lahu, bayan nan sai Abbas ibn Abdul Muttalib yazo ya samu manzon Allah yace masa nataqa bil kalima. Sai Abbas ibn Abi Talib yake tambayar manzon Allah yace masa wai Abu Talib yayi kalmar shahada ya musulunta? Abbas ibn Abdul Muttalib yake tambaya cewa Abu Talib ibn Abdul Muttalib dan uwansa ya musulunta kafin ya mutu? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lam asma'ha. Manzo Allah yace ban ji ya faɗa ba. Sai Inyas yace hadha huwa sahihu. Sai Inyas yace wannan magana ita ce magana mai inganci game da Abu Talib fi imani Abi Talib. Wannan ita ce magana mai inganci game da cewa Abu Talib ya yi imani ko bai imani ba. Yace magana mafi inganci Abu Talib bai yi imani ba. Sai yace minhum man yaqulu innahu amana. Sai yace amma a cikin mutane akwai waɗanda suke raye cewa wai Abu Talib ya yi imani. Sai yace kuma suke raye cewa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma Allah ya tashe su a hajjin bankwana su ma sun yi imani. Sai ya ce wa inna abawayin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ba'athahum Allah fi hajjatil wada fa amana wa Abdul Muttalib. Yace suna raya cewa wai da Abu Talib da kuma iyayen manzon Allah, mahaifinsa da mahaifiyarsa, wai Allah ya tashe su daga kabarinsu a shekarar da manzon Allah ya yi aikin hajji, wacce aikin hajjin da ake kiranta hajjatul wada, kuma a wannan shekarar Allah ya tashe su daga kabarinsu fa amana, sai suka yi imani da annabi Muhammad. Sai Inyas ya ce walakin kullu hadhihi al-ahadith da'ifa. Sai Inyas ya ce amma waɗannan hadisan baki ɗayansu da'ifa, ba su inganta ba. Da haka magana mafi inganci da Abu Talib da mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka sun mutu ba akan imani ba, in ji Burema Inyas. Ina fata muna fahimta. In ji Shehu Burema Inyas. To Shehu Burema Inyas shi ma makiyin manzon Allah ne? Shehu Burema Inyas shi ma ba wahabiye ne? Shehu Burema Inyas shi ma ba wahabiye ne, ya ku yan Tijjaniya, ya ku mushrikai. To jama'a, abin da ya rage shine kawai mu waiwaya mu ga abin da Musa Yusuf ya faɗa sai mu bashi amsa. Wannan shine kawai abin da ya rage mana. Mu ga me Musa Yusuf ya faɗa mu bashi amsa. Ka ji wannan matsalar tunda mun ga muna ta kokarin mu rufe ta. Wasu suna ganin a'a kaman yana cikin usul na aqidar sunna ma sai ka yadda da wannan. Kaman kin yadda da wannan kaman karyatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su. Sannan kuma mu yi rigima da su. Sannan kuma mu kare wannan janibin. Sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne. Wala za mu bude kofar tattaunawa akan wannan. Wannan dai hadisi. To ai matsalar ka Asadu, kai hakuri, na ce dai ba zan faɗi wasu kalmomi masu zafi ba. Matsalar ka shine akwai wauta a cikin al'amuranka.
akwai wauta duk yanda nayi kokari kadan faɗi wannan lafazin amma ya zama dole saboda gaskiya ce. Akwai wauta a cikin lamuranka Musa Yusuf. Idan kai banda kai wawa ne Musa Yusuf, ai ba sai ka taro wani match ba, ai kawai kwaso sharhu Muslim zakai ko Imamun Nawawi ka ɗauko kai wa raddi, ai ka gama da akabiru mujrimi ha. Me na wani buɗe kofa kana gayyatar munazara? Zo nan Kano ka sai sharhu Muslim na Imamun Nawawi, je ka kawai kai live kai raddi ga Imamun Nawawi, ka tabbatar mana Imamun Nawawi akabiru mujrimi hani. Kuma Imamun Nawawi